gashi na riga na save in file akan desktop. Yanzu kawai zamu fara table mu na HTML. Table yashin background color mun sa white smoke. Mun sa table elements, mun sa width 50%. Mun zo mu da TH watan table head kenan, first name, second name, mun sa department, mun sa telephone anan. Su wayne duka header in kenan. Bari mu je data an table. Suna first name na farko, first name wannan kenan. Su TD second name, wannan department, sannan telephone number. Ban sa tag ba. Tag. Sorry. Bari zo sai ya TD telephone 0706. Yeah. Bari mu refresh. Kun ga data sun zama ba arrange ba. So duka sauran data an bari mu copy wani mu paste. Saboda sauran data an iri ɗaya ne, sai dai kawai mu caccanja sunan cikin mu paste guda uku ya isa haka. Bari mu canja sunan wannan Kabiru. Bari mu sa wannan nan Ibrahim. Bari mu sa engineering 552162. Sa Abubakar anan. Bari mu sa Adu second name. Bari mu sa microbiology. Sura telephone number. Yeah, me save aiki mu refresh. Yau gashi na data sun zo da me transform table umma. Bari mu je border to save. Bari mu sai align center. So me save aiki mu refresh. Kun gani gashi me transform din shi mu sa center. Now me caption, yeah. Student data entry. Data, yeah. Save gashi ya fito a sama header. So zamu ƙara style kuma a ƙarƙashin head din nan. Ne zamu ƙara transform din table tr curly brackets space background color sa black. Save. Duka black ya zo ba duka muke so ya black ba. Dai na cire wannan tr din. So save. Still dai table ma yana cire shi. Yeah, haka th ne kawai kamata na bari refresh. Gashi amma rubutun bai fito ba. Bari mu ba shi color white. Save, refresh. Gashi na ya fito. So na mu ƙara transform in caption ma kuma a cikin wannan style din. Bari mu ƙara wa fontin girma. Font size 25 pixel. Save, refresh. Gashi ya ƙara girma. So table kenan na wannan. Then we can further transform this. Na ga mistake. Wannan ji ban sa left v shape ba na rufe shi. So ga sun save, refresh normal. Na mu ƙara transform table mu sa mai color din da muke so. Amma yanzu bari mu je kai tsaye kawai mu shiga order list. List kala biyu ne, akwai order list akwai wannan order list. Bari mu sa ƙarƙashin table din nan. Order OL kenan order list. List bari mu sa coffee. List bari mu sa tea. List bari mu sa bread. List bari mu sa butter. So me save aiki mai refresh gashi order list ya fito ta gefe, watan yayi numbering din shi by default. Yanzu bari mu zo on order list din. So OL space no UL ne. Sorry. UL ne. Me OL a saman shi. Shine order list, wannan on order list. List chicken. List shawarma. List pizza. List ice cream. So kun ga difference in order list on order list kenan. Gati wata number ne da dot. So bambancin su kenan. Ga duka coding da muka yi coding. Duk wanda mutum bai gane ba zai ƙara duba coding kuma ya ƙara dubawa dai.